Alhamdulillah. Yanzu za mu tattauna akan laws of indices. Laws of indices wasu ƙa'idoji ne masu matuƙar amfani a lissafi. Laws of indices wa'inda za ka yi amfani da su gurare da yawa in physics kake, da physics, chemistry da sauran courses da yawa. Laws of indices a time mafi yawanci so da a lissafi akan cewa ka haɗa namba da kanta so kaza, kila a ce ma ka 2 times 2 times 2, biyu da so kanta. So in ka zo za ka ce 2 so 2 huɗu, 4 so 2 what? 6, sai ka abin nan sai ka sorry 2 so 2 huɗu, 4 so 2 8, sai ka rubuta 8. So akwai lokacin da za a iya ce ma what? Kila ka haɗa namba so 2 so 2 so 2 kila har guda, sai a ce ma 2 so 2, sai a ce ma kana da waɗannan, sai a ce ma ka haɗa su da kuma what? Wasu 2 so 2. Kaga in ka zo za ka ce 2 so 2 so 2, da wannan zai baka 8 so 2, 16 so 2 zai baka 32. To akwai lokacin da nambobin za su yi yawa, sannan wakiltar su sai ya zame ma wahala. Saboda haka lissafi sai ya samo mana wata hanya mai sauƙi. Sai ce in kana da 2 so 2 2 so 2, ba 2 uku kake da ba, kana iya rubuta shi 2 sai kawai ka sa 2 nawa kake da guda uku sai ka sa 3 a sama. Kamar wannan sai ka sa 2 kawai sai ka sa 5 a sama, 2 guda 5 ne. Wanda 2 ɗin nan muna kiranta what? Muna kiranta ita ce muke kiranta index. Wanda ita 3 ɗin nan ko meye ce a sama ko n muna kiranta power ko kuma what? Sorry wannan ba index ba, base, sorry. Muna kiranta exponent. Muna kiranta what? Exponent. Shi yasa mafi yawanci a wasu littattafai za ku ga sun yi haka a power m, su ce muku wannan power exponent index, wannan kuma su kira ta what? Base. Don haka yanzu in aka ce ma 2 power 4 me ake nufi? 2 times 2 times 2 times 2 guda 4. In aka ce ma 3 power 7 me ake nufi? 3 times 3 times 3 times 3 times 3 times 3 times 3, 3 guda what? 7. To sai ya zama wani abu ya zama wahala. To in za ka haɗa su da yawa, kamar yanzu in na ce ma 2 times 3 times 2 times 2, kun ga yadda za mu rubuta sai mu ce 2 times 2 times 2, mun san wannan haka yake. 2 power 2 kuma mun san 2 times 2 zai zama guda 5. Kun ga zai zama 2 times 2 zai zama, sai mu ce 2 power 5. Ko shi ne an samu ma'ana 32. To lissafi koyaushe ana so a sauƙaƙe abu, sai don haka masana lissafi suka kawo law of indices don sauƙaƙe abubuwa. Saboda yanzu kamar in na baka cewa 2 power 100 times 2 power 35 kila, to za ka ce 2 2 2 2 har guda 100, sannan ka koma times 2 2 2 har guda 35, abin zai zama wahala. Sai malaman lissafi suka ce a'a, a maimakon haka za ka iya cewa 2 kawai, ba duk base iri ɗaya ba ne, times ne tsakaninsu, sai kawai ka haɗa waɗannan sai ka ce 100 plus wannan ta sama 35, sai zama 2 power 100 and what? 35. To da kai haka shi kenan cikin sauƙi. To wannan ita ce first law, ita ce law ta farko a cikin law of indices. Law ɗin ta farko ta ce in kana da a power m times a power n daidai yake da a power m plus what? N. Na farko ka tabbata basis ɗin iri ɗaya ne, exponent ɗin ko iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba ne, ba ruwanka, kawai sai ka haɗa su. In dai times ne za ka haɗa. Ta biyu ta ce in kana da a power m in divide by ne na a power n, sai ka ce a power, tun da divide by ne sai ka yi minus m minus n. Ma'ana kila kana da 2 power 5 divided by 2 power 3. Ko 2 power what? 2. Ka za ka ce 2 power, tun da divide by ne sai ka ce 5 minus 2 sai baka 2 power what? 3. Sai mu je doka ta uku. Doka ta uku ta ce in kana da a power m kuma sai ko shi yake na da power n, daidai yake da ka ce a power m times n, kila kana 2 power 3 times what? Kila 2 haka. Daidai yake ka ce kawai 2 power 3 times 2, ka zai baka 2 power 6. A maimakon ka ce kila 2 power 3 ka guda biyu ne times 2 power 3. In kuka lura ai ko shi haka 2 power 3 nan ka san zai zama 2 times 2 times 2. Wannan ma 2 power 3 zai zama 2 times 2 times 2, ka zai zama what? Still dai 2 power what? 6. So a maimakon ka tsaya wannan wahalar sai suka ce just kawai kai times ɗin waɗannan na sama. Shi kenan ka samu wannan. Sai law ta huɗu ta ce anything power 0 zai baka 1. In ka ce 5 power 0 zai baka what? 1. 10 power 0 zai baka 1. 1 million power 0 zai baka 1.
Kai in sunanka Shehu kaɗai ce Shehu power 0 still zai baka what? 1. In sunanka Musa, Musa power 0 zai baka ko meye ne power 0 da kasance da ka kasance in dai power 0 ne is what? 1. So wannan just misali kawai ne. Sai na gaba, law ta gaba ta ce in kana da a power minus 1 nan ku tsaya ku lura. Kana da a power minus 1 kun ga daidai yake da 1 over a kawai. In kana 3 power minus 1 zai zama 1 over 3. 2 power minus 1 zai zama 1 over 2. 5 power minus 1 zai zama me? 1 over what? 5. Law ta shida, kun ga law of indices ɗin na da sauƙi. In kana da what? Kuma ya kamata duk ɗalibin lissafi ba ma ɗalibin lissafi ba, duk ɗalibin science ma har wanda ba science ba ya kamata a ce ya san wa'innan abubuwan. Ya hardace waɗannan law of indices. In kana da a power m over in kana da a power minus n, bari in yi wannan first, daidai yake da 1 over a power n. Kun ga za ka ɗaice 1 sai ka cire wannan minus ɗin sai ka ɗaice a power n. Kamar kana 2 power minus 3 ka za ka ce 1 over sai ka cire 1 minus ɗin sai ka ce kawai 2 power 3. In kana da 5 over minus 7 kaga 1 over what sai ka ce 5 power what 7 kawai. Sai law ta ƙarshe da zan bayar in kana da a power m over n. Wannan ta kusa da ƙarshe akwai law ɗin da nake sawa on myself don haka guda 9 ina ganin zan baku. Daidai yake da what sai ka ce what wannan n ɗin da take ƙasa sai ka sa ta a waje sai ka ce root sai ka ce a sai ka faɗi komai ka sa power m. Wannan tana ɗan da wahala. Wannan na ƙasa zai dawo waje, wannan na sama zai koma what zai zaman shi a sama. Ita kuma wannan sai ta shiga cikin what root. Don haka in kana 2 power 3 over 5 daidai yake sai 5 ɗin nan ta zama waje, 2 ɗin nan ta shiga cikin root, 3 ta fita waje. In kana da 7 power 1 over 8 kila 2 over 9 ka zai zama 9 a nan, 7 a nan, 2 a waje. So haka abin yake. Sai akwai law ɗin da nake ƙara kai. In kana da a over b power m daidai yake a power m b power m. Ma'ana in kana 2 over 3 power 2 daidai yake da 2 power 2 3 power 2. Kowace za ka ba ta wannan 2 ɗin ba wai 2 kawai ba. In kana da haka ma in kana da times in kana da ab power m daidai yake da a power m b power n. Ma'ana in kana da 2 times 3 power 2 kila ba kai multiplying ɗinsu ba za ka iya cewa 2 power 2 3 power 2 wanda wannan zai baka 4 times what 9. In kai 4 times 9 ina ganin a lissafi na zai bada 36 wanda ko na haka yake 2 power 3 zai baka 6, 6 power 2 zai baka what 36 ɗin. So anan muka kawo ƙarshen law of indices.